Ya na ka haɗu ko ba akwai kata ba? A'a akuya kaga kanan masar talaka ta jani na kusan haɗuwa ka ce min akuya. Guda dubu na an ka shigo da su an kai rabo nan ka san kaura nake yanzu. Ni dai duk yadda naka gani akwai ga ta kama da gidan su mallan hayatu. Wannan hayatu wallahi waka da man da ruka. Inna lillahi Ya haka? Wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillah. Shin kai magana? Subhanallah. Me an kai wannan Suleiman? Ban da zahin da nake ji. Akuya na daure nan ban gane ta ba. Akuya? Akuya. To to mu tayi. Ni an kai. Aka tawo mu tayi. Yanzu ni ga mallan kwalla ya kwaso akuya ya ce min wai karen masana. Ka je gane ko. lahiya kai ka da ka ji nan wala kai Wani da ji. Ce min yayi karen masar na. Ashe ta mallan hayatu ta ya kwashi. Buri na ga agwaya ga take mallan. akuya kare na masar kale har da yan cana an shigo da su sokoto da yake kai kun ga kun cikin daji ba ku san ko in ba Mallan haka mun san dabba. Ni kai na ina da shaidar da nake gane aljita. to Ka san da wanga abu. Kai ya tsere kai kai mai shi. okay wallahi kila matsala an ka samu A saki. dan guda biyu aka shigo da kuma to Wallahi saki to sake ni sake. kiyo na ma ni dan haɗa su da kare na an kai su kiyo ka ba ni so in haɗa dai sai in kai su kiyo